kaga ga ma yallaɓai. Salamu alaikum. Yallaɓai, dan Allah ina ne gidan karuwan area nan? Gidan karuwai? Ina ne gidan ma? Ni dai mun kwatance. Ni fa wannan bariki in ba za ta yi ba zan haƙura saboda sai yawo nake yi a unguwa na kasa samu. Har ga Allah ni zan iya haƙura wallahi Allah. Allah ya kyauta to ni dai duk ga otal nan amma yawa kaga ga ma yallaɓai. Salamu alaikum. Yallaɓai, dan Allah ina ne gidan karuwan area nan? Gidan karuwai? Ai yallaɓai wata yarinya ce ta mun kwatance sai yawo nake yi na kasa samu inda yarinyar take yi. Ni isa aka ce ma karuwi ne yanzu kake tambayar gidan karuwai? To yallaɓai ai Kama kai a kan layin nan kare ma auto. okay. To yallaɓai ai tun da na ganka a area nan na san kai ma ai kana leƙa gidan wata ran ta kama. Kawai in baka wata ta mun ban. Ai kana da hankali ko ofisa kake ga wannan magana? To ni mai ruwa na ne.